uban mutan Kaduna, uban mutan Kaduna, uban jihar Kaduna, mu kara bashi dama. za ya sake yin aiki baya canza suna. Limami na birni, limami na karkara, Wanda ke bidan aiki shi ka kara girma. mun ji mun gani yanzu ba mu sake gwarmai. Domin muna da alkhairi 'yan garin Kaduna. To ya batu na yin aiki a cikin Kaduna, Da ma wajen jihar gefe ba a bar su suma. jama'a na karkara yanzu sai ku kara kaimi. Domin ubanmu gwamna komai da ku yake yi. A gwamnati na baya an ranka sa koko